Assalamu alaikum. Amma alaikum salamu suwaye. Abin ya kwana. Abin ina kwana. Hafsa tana nan. Ba ta. Ta je da nisa ne. Ko ta je da nisa ko tana kusa. Ba za ku samu ganin ta ba. Saboda dalili daga yau ma sai yau. Gobe fa shigar da ke. Saboda kar ku ƙara zuwa gidan nan. Dan ba zan yarda yadda ke kika lalace ko ku kuka lalata kanku ku lalata min ya. Saboda ina so in gaya maki kin gani wallahi kake kuma ba duk kuma ranar da na kuma ganin ku kun zo gidan nan gurin yata to ta mu ce To abba me na ma na taɓa wani. saboda yanayin tarbiyyarki tunda ke a gidanku an yarda ki fito daga gidanku a irin wannan yanayin tunda ba fitowa kike sai kin zo waje ki canja kaya sannan ki tuwo ba daga cikin gida kike canja. Abba daga cikin gida nake fitowa a haka kuma an sani abba. Amma kuma ai baka bincika a kan ita ba. Abba wallahi tallahi nata a cikin jaka take sashi. Ba ka ganin ta yawo da fatan jaka irin wannan. Wallahi da shi take yawo. Waye koya mata? To abba makaranta ɗaya a makaranta muka wannan abba. Kuka koya. Ba koya ba abba to ai sa manyan kaya ba ai yawa ne. Ko? Saboda makaranta. To kar ki kuma zuwa gidan. In kika kuma zuwa gidan nan. Shama normal ne. To kinga za ku ga tomorrow, za ku ga normal, za ku ga later. Idan kuka zo later din jikinku ne zai gaya muku. Yanzu an kai zamanin da uba zai faɗa ɗaya ce wai kaza kaza ki fito daga gidanku a haka ni kuma ki zo ki lalata min da wai a makaranta ce a can muka koya kai ka ji to kun koya a makaranta amma jikin ku ba zai fasa gaya